Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan bidiyon mun zo muku da wasu sababbin technology wanda na tabbata da za su burge mutane da yawa, wanda yanzu haka akwai su a kasuwannin zamani. Domin ganin waɗannan technology biyo ni cikin bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barka da warhaka, barkamu da wannan lokaci. A daidai wannan bidiyon ni ne naku Bashir Suleiman Abdullahi. Kamar yadda kuka gani a farkon wannan bidiyon zan muku bayani akan wasu sababbin technology wanda na tabbata da su burge ku, wanda yanzu haka akwai su a kasuwannin zamani. Domin ganin waɗannan technology ku biyo ni sannu a hankali domin ne muku bayanin su dalla dalla. Amma dan uwa idan kana kallon mu ne a shafin mu na Facebook, ka taimaka ka danna mana alama follow da like da share domin ƴan uwa su amfana. Idan kuma kana kallon mu ne a YouTube channel, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Technology mu na farko shine padlock fingerprint, wato kwado mai thumbprint. Dan uwa, shin ko ka san yadda duniya ta ci gaba, banda waya da mota yanzu akwai kwaɗowa mai thumbprint? To don haka muka kawo muku wannan kwaɗon saboda na tabbata da zai burge ku. Wannan kwaɗon ya kasance bana thumbprint ɗin da yake da shi, zaka iya connecting ɗin shi da wayarka ta yadda zaka iya amfani da wayarka wajen buɗe shi. Kuma abin da zai ƙara burge ka da wannan kwaɗon shine ko da ruwa ya taɓa shi baya mai illa, balantana kuma har ya tsatsa. Technology mu na biyu shine print pocket. Wannan wata printer ce wadda na tabbata da ta burge ku. Wannan printer ta kasance ne tana amfani a waya wajen ɗaukar hoto, wadda kana ɗauka za ta yi printing ɗin shi a daidai wannan lokacin. A takaice dai zan iya ce ma musamman gidan biki ko suna, za ka ga akwai 'yan uwa da abokanan arziki da yawa da suka zo biki ana ta ɗaukar hotuna, amma kai za ka ga su ba su da irin manyan wayoyin da za a samu a tura musu. To babban alfanu wannan printer shine za ku ɗau hoto a take a lokacin, kuma za ta yi muku printing domin ku rarraba wa 'yan uwa wanda ko da ba sa dan za su ɗauko saboda tarihi su ce Allah sarki da wani da wani da wani. Amma kash iya masu iPhone da Samsung ne kaɗai za su yi amfani da wannan printer. Amma uwa masu Infinix da Tecno muna sa ran nan gaba kaɗan za a fito mana da tamu. Daga nan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Amma dan uwa idan kana kallon mu ne a shafin mu na Facebook, kada ka manta da yi mana follow da like da share domin 'yan uwa su amfana. Idan kuma kana kallon mu ne a YouTube channel ɗinmu, kada ka manta da yi mana subscribe da danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen da tsarar mun dora. Mun gode.